sanne giwar mata Hajiya Maryam rana sha kallo. Maryam Allah ya yarda ke zaki zama first lady Bauchi. Uwar gida ta Bala Wunti gwamna na gobe haka muke fata. Mata ku zo ku yi goda. Zan doka tamburan ban girma gare ki mai alfarma, dole mu baki sannin girma domin kwama mai kin sha fama. Hajiya ce mu mun gode, malama ce mu
sanne